Izar so na faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na san har yanzu baka gane ni ba, amma kawai sai ka bi ni a matsayin ka gane ni. Magana gaskiya ban gane ki ba, to amma menene yake boye min wanda yake cewa na gane? Yanayin sakin jikin da kai da ni, kuma na san daman ba za ka gane ni ba, saboda daman can kai ba mai yawan kula mata bane. To amma ko ba komai yanzu, abinda na boye a wancan lokacin yanzu ya bayyana, kuma na san ka gane. Kai fa namiji ne mai farin jini, kuma kai ma ka san haka. Duk da cewa maza suna cewa ina da kyau,